na faɗa sai ka faɗa wai yan Nijar sun kashe 442 inna lillahi. Buƙatar dogon bayani ne batu akan mawaƙin ga da yawa ga waka ta tabbata kenan ƙarya ta kai ko kuma ba a wasa da mutuwa, ba a ƙarya da mutuwa, ba a yi mutuwa amin, ba a yi mata banda amin ba, saboda ko da yaushe tana iya zakwa ta ɗauke mutum da lokacin ka yayi babu wata dubara da za ka yi sai ta ɗauke ka zaka kayan na ƙarya ka ce yan Nijar sun kashe fofotu alhali kuma wannan batu ba haka nan na ba. Zance ga hanan mun jiya waɗanda sun ka tabbata sun san fofotu so magana da fofotu akai ma har ganin fofotu sun zo balle kai wani dan bara can ka zakkana mana waka yan Niger sun kashe fofotu ba mu ma magana ba ai tun jiya mun ka ga waka kotu yau shara ba mu ma magana ba sai yanzu na da mun ka tabbatar da cewa lalle fofotu ba hakan na ba kawai kun tona kuna yada zancen ƙarya saboda ku bata mana suna ko wallahi a gaba Allah sai ya tambaye ku akwai wani shi ma dan jahila sha nan ma yo wanda abin gahi na zaga ma da yau babu na mutunci na bisa saboda uwayen mu na kun ka sha ma zagi da kakanninmu da ruwan da a cikin ƙasarmu mutanen kirki kuma ba ɗaya da su o'o ba kun zaka kun sha musu zagi kuna zagin mu kuna cewa an kashe fofotu babu wani an kashe fofotu ba wai san fofotu na ba mu ba mu fans din fofotu na bar ganin mu nan ga fans din fofotu na san farsa amma saboda kun zaka kuyi mana ƙarya dole na mu ma mu zaka mu muku magana kun ce an kashe fofotu alhali fofoto shi na raye shi wani dan mahaukaciya shi na nan har da cewa abin ga har da wata magana tana nan shina cewa yan Niger sun zalunce su yan Niger su yi minana kakka yada labari haka tabbata awo maimako wai ka zama abin ga kwararre wajen yada alkhairi wai ka zan kwararre wajen yada sharri wai da ka ji wata magana tun baka tabbata ba ka zakwa ka wallafa ta yanzu ga hina har an bugo ma har ka bugo ma waka kana jiro na ma kenan a bai faru da shi ko to Allah ya shirye sheka Allah ya shirye sheka kuma Allah ya sa mu dace amma ni dai batu da kai akan cewa yan Niger sun kashe fofoto ni dai gaskiya bai yahi maka ba. Awo kuma duk wanda ya shirya zagi na ban ruhe comment section mu haɗi a ƙasa. Dama ya yi kwana bube hito ya ragaitattun tambaɗaɗɗin waƙoƙin ga na shi ba shi na lallata ta faru bai tashi waƙa wanga minahiki bai tashi yin waƙa sai ya ji wani ya mutu koko an canza kuɗi koko an kama suwa ne koko an yi masu wane kaza sannan ɗaya suka hito a ilimin waƙa shi kenan ta tsegumi ta mina hicci wallahi komi bai iya wanga mina hiki na shi na yalle shi ji wani ya mutu ko wani yayi wani waye shi doko shi na hada waka ni to inda na sa yanzu ta mutu da sauran mawakan nan wanzu mawaki na wai bai tashi waka sai waka ta kare tun warko tun ladebi sai a lafin shi na kiran makiya wai makiya wai yanzu duk matashin da ya tashi waka wai makiya wai da baka tai ko ina rajuwa ka zaka matsa mutane da makiya hakan na ka makiya da kwance ba sai ka zan bakin namiji ba kai makiya mu na adda makiya